Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gabatar da program ɗinmu na graphic design. Bismillah. Da farko idan har ka shiga za ka je ka ƙirƙiri document kamar haka. Za ka canza mishi color idan ka ga dama, ko ka ɗan sa mishi rainbow haka. A guri nan kala-kala effect sai wanda ka zaɓa, sannan sai ka gyara da yanda kake bukata. Wannan gurin saka hoto ne, to idan ka ɗauko hotonka kamar haka sai ka saka shi inda kake so. To za ka danna good ɗin nan sai ka je ka ɗan ɗauko wani abun da box haka da zaka dan manna a jikin hoton, wanda zai zamto hoton da bai zamto yayi daban a cikin site din ba. Amma kaga dama zaka iya canza mu wannan black din kalo, amma mu bari mu bashi a kore saboda na ga ya dan yi kyau. To sai ka je daga nan sai ka dan caccanja mishi kalo yanda kake so da effect din nan. Sai ka zo ka dan yi rubutu, alal misali rubuta jawabin mai girma. To bari mu sa suna bayan mu sa mai girma wani kamar haka. Mai girma wani, kada mu sa sunan wani ya zamto sunan babansa ne. Daga nan ga style ɗin rubutu nan kala-kala, idan muna so sai mu zaɓa. Za mu zaɓi dukkanin style ɗin da muke bukata. Wannan kuma yanda za ka yi wato ainihin logo yanda mutum zai haɗa logo kenan. Bayan ya haɗa takarda sai ya zaɓi kalan font ɗin da yake bukata, sai ya zo ya ɗauko font wanda yake bukata da style dai mai kyau. A cikin wannan style ɗin za ka fixing. Don ka fixing style ɗin da kake bukata, za ka zo ka yi layering ɗinsu kamar haka. Ka yi layering ɗin shi, sannan ka buƙatar canza kalo sai ka canza mishi kalo kamar haka. In shadow ma za ka ɗan yi ma wannan background a rubutun da ka sa a baya, to za ka iya nan gurin canza kalo ne effect. Kada ku manta duk a kowane lokaci effect shi canza kalo ne ko kuma yanayin visual ɗin hoto. To sai mu ɗauko sticker. A cikin stikokinmu za mu ɗauko wani sticker guda ɗaya. Yawa, to ga wannan shine fi kama da media. To lassi a ce za mu ɗan sa mishi wannan ne, za mu sa mishi glow dan haske a bayan. To abinda za mu yi sai mu je effect din nan, za mu yi double click sai mu je effect sai mu so al misali gashi nan glow din mu. To wannan ya zamto logo ya haɗu kenan. Wannan logo kenan wanda aka yi shi a background na kore, wanda duk masu wanda suka iya pixel lab da su iya cire background ɗin kore ɗin, sai zamto logon ya zamto shi kaɗai ne. Wannan shine takaitaccen yanda ake haɗa logo da kuma yanda za ka yi kaɗan gyaggyara yanayin style ɗinsa.
a yanda kuma mutum zai yi saving shi kenan. Yanzu na ajiye shi ya zamto yana nan akan gallery, yana kan gallery. To wannan dai shine takaitaccen yanda ake haɗa wato ainihin logo, kuma shi nan salam. Wannan shine logo. To yanzu bari mu ƙara haɗa wani plane ɗin domin haɗa wani sabon abu. Mu rubuta Alfiltawi Media Media, sai mu canza size ga different kind of word balloon da za ka saka. Kalan balon ɗin da za ka zuba rubutu a jiki. Aka zo ka creating wannan shine wanda ake haɗa logo wanda ba tare da background ba. Bayan ka katsa background ɗinsa sai ka zo ka ɗauko wani line haka, line ɗin farko in ka ga dama za ka iya sa duka kala ɗaya, amma kun ga wannan na sa baki da kuma blue. To za ka danna effect ɗin nan sai ya baka size ɗin erasing. Idan ya baka size ɗin erasing sai ka katse shi yanda kake so. To wannan gurin ɗauko balloon ne wanda za ka danna cikin balloon ɗin. To ba mu riga da mun sa masa rubutu ba, sai mu yi double click a jikin balloon ɗin sai ya ba mu nan haka, sai mu rubuta abin da muke buƙata. Gashi nan Alfiltawi Online Media Online Academy. To shi kenan sai mu save ɗinsa mu ajiye shi. Sai mu danna erase file sai mu saving domin kar ya dinga ɗan yawo. To sai mu je mu ɗan ɗauko wani ɗan sticker wanda zai zamto yana matsayin hoto ne na logo ɗinmu. Sai a ce mu ƙara wani sticker ɗin again. Wannan ya nuna ana yi da kwamfuta, ana yi da waya kenan. Sai mu ga me da mu yi. To ga wani ma littattafai da mu sha ilimi kenan. To wannan shi kenan. Sai kuma ka zo ka mishi moto ɗinka, kafar da za ta koyar da ƙwarewa mai inganci. To sai ka danna effect sai ka zo round circular wrap ɗin nan kenan. Sai kenan. To wannan fa shi kenan. Gashi nan aka gyaggyara yadda kake buƙata. Haka ma iya canza font ɗin, font style. Ka canza font style ɗin da kake buƙata. Ga su nan font da yawa, har wannan ma ake iya zuwa a ɗauko su daga application. Insha Allah zan tura muku application inda za ku ɗauko font da shi, wanda yana da different kind of font da za ku buƙata. Wannan shi ne kalolin wannan da muke da su. Mu cire background ɗin nan, wannan kora. To ga shi ne, shi nan wurin katse background shi ne fa. Alhamdulillah mun kammala da wannan. Sai kuma yanda ake amfani da
shi wannan ɗin domin sa shi a jikin faifa ko takarda haka nan ko rubutu ko wani hoto. To idan ka zo ga shi nan dai za ka zo wannan insert image sai ka ɗauko shi. Bayan ka ɗauko shi ga yanda za ka yi hiding ɗin shi nan ya ɗan fading haka, ka blend na 100% to sai ka rage percentage ɗin zai ɗan shiga ciki ya shiga duhun su kenan. In kuma abin nan ne sai kai saving ɗin shi ba ya lallai ka yi blending ɗinsa ba. To wannan dai shi ne dai a takaice, insha Allah sai ka rubuta abin da kake bukata a jikin takarda ko ƙara rubutu a jikin hoto ne ma, in hoto ne ma sai ka ƙara rubutun da kake bukata kamar haka. Wannan bayan na zauna ina wani maganganu a kai ba, gashi nan. To wannan ma duka da'ira ne kawai na style ɗin jikin rubutu. To sai a ce za mu copy and paste na title ɗin faifanka. To bari mu ɗauko rubutun Arabi ne, alal misali gashi na wani hadisi daidai, za mu ɗan copy ɗinsa, muka ɗan yi copy ɗinsa sai mu sa shi ciki. Gashi nan misali gashi nan da yanda mutum da ya canza effect ɗin shi ɗin ma za ka iya yi kawai da shi blending shi ma haka, al misali. To gashi nan dai yanda dai mutum yake bukata. Duk wannan gashi nan can rage size ɗin abin nan ɗin rubutun, komai dai mutum yake bukata insha Allah sai iya samu dangane da graphic designing na logo ne ko kuma banner ko kuma wani ɗan presentation letter haka ko kuma letter heading, duka mutum zai iya yi da wannan application ɗin. To bari mu koyi kuma yanda mutum da ya ɗan rubuta quotation haka, quotation ko wani jawabi na presentation. To gashi nan dai mun fara wannan hoton, alal misali a ce shi ne zai ɗan yi wannan jawabin, ka so ka rubuta shi by quotation haka. To gashi nan dai muna ta katsa jikin hoton cut out ɗin. To mun gama katsewa sai mu ɗan ɗauko wasu ɗan hotuna hakan ɗan 3D hakan nan. Bari mu sa balloon ɗin nan dai kawai, wannan 3D balloon ɗin za mu sassaka a jiki kawai, shi ne zai zamto kamar abin nan ɗin. Sai mu ɗan ƙara faɗin wannan domin ya cike mana. To za mu yi double click mu erase part sai mu yi good, shi kenan ya saving mana. Sai mu yi rubuce-rubucen da muke bukata a jiki. Sai mu ɗauko balloon ɗin nan kawai, rubutu a jikin balloon ɗin kawai. Wannan ko da mutum da ya buƙaci rubuta title, to zai rubuta title ɗin kawai a jiki haka a jikin wancan text ɗin. Amma in har dai ɗan jawabin ne za ka iya sa a jikin balloon ɗin, kuma shi ɗin ma za ka iya rubuta by title. Wannan shi ne dai a takaice yanda mutum zai yi, wanda zai yi presentation letter ko kuma wani graphic wanda ya shafi irin su jawabin mutane hakan nan da dama. Wannan dai shi ne insha Allahu a takaice.
gashi nan dai duka dai za ka iya rage size ɗin rubutu, za ka iya kuma ƙara size ɗin rubutu.